na waye shi ya ga kai mata Silent please. Ni ma na yi unfollowing din na jama'a. To ta yin mana. to dan ta amfani da mutum cikin sai me Wallahi na yi Canja mana. Muna canja mana topic. Muna canja mana topic. Ba magana Instagram ba kenan. zan toyi zami wannan da farko yanzu sannan sai mu koma cikin kwanto Dan diga saka da nan yanzu da kana zama tashi bayan yanzu muna fara za eh da kana na shawo ba mu je da kana zama tashi yanzu eh take magana ko ka san kai da gari na saboda ba ka da ko Roland ron ka bude naka aski ne ba Rolling. ko kai kallon ke kuna cikin duka dole ka gurbaji fara sound Sawu ne wai kai MD wai kai ne Halima ka mana ci gaba mana ni zan buɗe script. action An samu kisan? action a'a mai magana ba kulle ta a ce mutum Tirolin. Tirol. Na san kashi kawai dai ma zan yi. na san a kawo jalibin shi kuma umbrella. yadda abin zai shiga cikin su Umbrella. na san kashiri zai gani na Lalla umbrella lalla. rolling Rolling. action An san ka girgiza da dalila saboda ba kai tsammani ba ko? sammakon ka da kokarin yin aikin ka yana matuƙar burge ni kuma batun gaskiya ba ma ne ba kowa ma gaskiya sa kana burge ni Sammakon ka da kokarin yin aiki yana matuƙar girgiza. Kuma ba ma ni ba. Ta jama'a ba su amma sai dai na karɓi ɗabi'ar ka yayin da kuma wannan fuskar ka ta ce mafi muni a idon ka amma sai dai kuma na san yayin da wannan fuskar ta ce mafi muni a wajen gaisa ka je gaisa sai dai na tsani ta jan Ya take ni? Lalla. ko aka sa sa ake oil ni an riga an iya wannan gaskiya wannan kai wata gobe ba ka ji ɗan gyara ki bada shi ai to ki bada shi ya kadija su ba gobe ne birthday na rolling women ten ba kuna cikin watan bakon dauro Da mu je. roll Roll. action amma sai dai na tsani ɗabi'ar ka yayin da kuma wannan fuskar ta kai da mafi muni a idon amma sai dai na tsani tafiya yayin da wannan fuskar ta ce mafi muni a gurin. duk sanda na kalle ka ko na ja ambata sunanka raina ƙara ɗaci Duk sanda na kalle ka, ko kuma na san tambar sunan nan ya ƙara baci. wai wani ɗan talaka yana da ya tunanin ka yau wannan babbar ma'aikata wani ci gaba ne a gare ka Wai wani ɗan talaka fitik yana ja da ni. To kai a tunaninka zuwanka wannan babbar ma'aikatar wani ci gaba ne a gare ka ko kuma kana ganin ta ka kubce mulki ne a kotu ko wani ci gaba ne a gurinka ko kuma kana ganin ka kubcewa mulki da ne da isa ta. amma sai gashi yanzu na zo a matsayin shugaban wannan